T da U da R da A da I. Zo mu taka rawa. Mu ake kira Hausa boys. Mu taka rawa. Nan Kaduna har cikin garin Lagos in muka je. Bin mu ake har a ringa kun ga mazaje. Zana yi sallama ga masu sona. Wallahi tallahi ni na ga kauna. Ni da bazar ku na fito na taka. In haka in yi rawana. Har ya sa kuntina min wata rana. Har ya sa kuntina min wata rana. Wata rana. Na buga wanka a jikina. Wata rana. Sai wasu big boys suka zo mun suka ce mun sun sani. Nayi waka ta yi rainin dan Allah ni salfi. Daga nan ne na gane sai lene ni. We are down. DJ S Keyboard. Baka kashe ni da sauki. Yeah. So, ga M Sharif Umar na buɗe file da ni da Ture with a new style. DJ ka ƙara sound, rawa muke ta down, da ba a yi da gown. I have to check around kafin na harba gun. Gani na fito mu gaisa komai na da lokacin sa Ture ya fito ya tasa tan Kano ake gurasa Bauchi su suke da